الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الذين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan ya tuna mana da Allah kowa ya sa waya sa silent. Ni ma za ku ga ɗaya kashe ta nema ɗaya na sa ta a silent. Yawa. To cikin ikon Allah tabaraka wa ta'ala a wannan rana ta Lahadi wacce ta kasance tara ga watan Ramadana. Watan Ramadana wata na tara a lissafin musulunci, wanda Ramadana na bana ya dace da hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam tana da shekara 1446. Haka nan ya zama daidai da tara ga watan uku shekara ta 2025 a lissafi na miladiya. Za mu tashi aya ta 30 ta cikin sura mai albarka suratul hajj. Malam bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. الله أكبر. har yau muna kan magana ne akan abin da ya shafi hajji, wanda kusan dama dai wannan surar ita ce ta kawo bayanin shirin hajji da aka shi sa aka ambace ta ma da suratul hajj, wanda kuma a ayoyin da aka karanta a jiya da ma shekaran jiya duk ayoyi ne da suke da alaƙa kai tsaye da abin da ya shafi aikin hajji. A jiya an karanta ayoyi guda biyu waɗanda ba mu bayani a kansu ba yanayin lokaci, tun daga aya ta 28 da aya ta 29 da Allah ya ce ya shahadu manafi alahum, mutane su je haji don su halarci amfanin nuka da za su samu, wai zukuru sunallahi kuma su ambaci sunan Allah fi ayyamin ma'lumatin a cikin kwanuka waɗanda suke sanannu, alama da zaka min bahimatul al'ami, su ambaci Allah a bisa abin da ya azurta su da shi na dabbobin ni'ima. Farko Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ku ci wa adimin ba'isa, fakulu minha ku ci daga gare ta, wa adimin ba'isa kuma ku ciyar da wanda yake cikin tsananin bukata alfaqir wanda yake matalauci. Thumma yaqadu tafasahum, sannan su kusar da kazantarsu, ma'ana su cika aikin hajji su ta hanyar yin aski. Wa yuqu nuzurahum, su cika bakancansu da suka yi, alƙawura da suka yi. Wani ya ɗauwaku bil baitul atiq, kuma lallai su yi tawafin wannan ɗaki wanda yake yantacce. Kada bin Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce da Allah ya ce ya shahadu manafi'a lahu, dan su halarci wato amfanin nuka gare su da za su samu. Kada Abdullahi dan Abbas ya ce manafi'ud duniya wal akhirah, duk mutumin da ya je haji to zai samu amfanin duniya
kuma zai samu amfanin lahira. Amma manafi'ul akhirati, amma kaga amfanin da mutum zai samu na lahira faruwa da lahi shine yardar Allah. Kai masu surutun na wajen masallaci da Allah ku dena. Amma manafi'ul akhirati, amma amfanin lahira da mutane za su samu faruwa da lahi shine samun yardar Allah. Mutum ya je hajji ya sami yardar Allah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hajjin mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Hajji da ya kubuta ga barin saba ma Allah ba shi da wani sakamako in ba aljanna ba. To kaga duk mutumin da ya je hajji aka gafarta masa zunubansa kuma ya samu aljanna, kaga ya samu yardar Allah. Amma manafi'ud duniya, amma amfanin da za a samu na duniya fa ma yusibuna shine abin da suke samuwa min manafi'il badal na daga amfanin raƙuma da aka soke. Warrabi ga kuma riba da za a samu wata tijarati ga kasuwanci da za a yi. To duk wannan amfani ne na duniya. Sai ka ga mutum ya tafi da kayan kasuwanci ya siyar a can kuma ya ɗan samu wani abu, kaga ya samu amfanin duniya. Mu a nan Najeriya akwai kabilar da idan suka je ma hadaya da ake sokewa a Mina zuwa suke su ɗebi nama su sanya shi idan ya bushe su buhunsu suke yi wa maimakon irin kaya da mutanen mummunan suke yi tsaraba. To su waɗancan 'yan Najeriya ne 'yan uwanmu, so sai su yi buhun naman sai ka zo ne yana cikin amfanin duniya sai a tuwo da shi gida. Ai mun gane. Shi ne kaga amfanin da ake samu. Waka zama da mujahidin, kamar haka wannan mujahidi ya faɗa, wa gairu wahidin kai sama da mutum ɗaya ma daga cikin magabata. Inna ha manafi'ud dunya wal akhirah. Da Allah ya ce sa halarci amfanin da za su samu, to duk wanda ya je hajji amfanin duniya da lahira da yake samu. Allah yana cewa laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Babu laifi a gare ku za ku tafi hajji kuma ku nemi falala daga ubangijinku, wato ku dan tafi da wani abu na kasuwanci wanda musulunci bai hana wannan kasuwanci ba, kuma doka ta kasa da kasa ba ta hana ba, wannan babu laifi. Sai faɗin Allah da ya ce wa yazkuru smallahi, sa ambaci sunan Allah fi ayyamin ma'lumatin a cikin kwanuka sanannu. To kwanuka sanannu dinnan malamai sun yi sabani akan wanne ne kwanuka sanannu dinnan da aka ce musulmi su ambaci Allah cikin kwanuka sanannu. Alama da zaka hu abu sa abin da Allah ya azurta su da shi min bahimatul al'ami da dabbobin ni'ima. Kaga shi uba ya faɗa wa mushaymin an abi bishirin an sa'idin an ibn Abbas. A fahimtar Abdullahi dan Abbas, al-ayyamul ma'lumat kwanuka waɗanda suke sanannu shi yace ayyamul ashir, shi ce kwana 10 nan gaba ɗaya na farkon watan Zulhijja. Idan watan Zulhijja ya kama tun daga ɗaya ga shi har zuwa 10 da shi ranar layya, shi a gurin Abdullahi dan Abbas wannan su ne ayyamul ma'lumat, su ne za a yi ta ambatan Allah a cikin su. Wa alaka al-Bukhari anhu bi sigatin jazmi bihi. ويروى مثله عن ابي موسى الاشعري ومجاهد وعطاء وسعيد بن جبير والحسن وقتادة والضحاك وعطاء الخراساني وابراهيم النخعي وهو مذهب الشافعي والمشهور عن احمد بن حنبل. duk waɗannan malaman sun kawo wannan fahimtar. Imam Shafi'i shi ya tafi akan kwanaki 10 nan na farkon watan Zulhijja shine ayyamul ma'lumat. Haka nan kuma an samu shahararriyar magana daga Imam Ahmad bin Hanbal shi ma. Wa qala al-Bukhari haddathana Muhammad bin Al-Arata haddathana Shu'ba an Sulaiman an Muslim al-Badin an Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala annabi tsira da amincin Allah ta tabbata gare shi yace mal amal fi ayyam, babu wadansu kwanaki da aiki yake zama a fadala mafi falala min hada da waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Fi hasi a cikin waɗannan kwanaki na farkon watan Zulhijja da sahabbai suka ji haka karu sai suka ce walal jihadi fi sabilillah, ya rasulullah ko jihadi mutum yayi a wani kwanakin ba wannan ba bai kai falalar aiki a cikin wannan kwanakin ba. Kada sai manzon Allah ya ce walal jihadi fi sabilillah, ko da jihadi da ɗaukaka kalmar Allah
illa rajulun yakhruju yukhadiru bi nafsihi wa malihi fa lam yarji bi shay'in, sai dai mutumin da ya fita da dukiyarsa kuma ya je yakin da kansa amma bai dawo da komai ba, dukiyar ya kashe ta a yakin kuma ya samu shahada, to wannan kawai shine wanda idan kai aiki a cikin goma farko na zulhijja ba ka fi shi falala ba, amma in ba shi ba kowane ne wani aiki ka fi shi falala. Haka nan wannan hadisin makamancinsa an same shi wanda sarsalarsa ta cike ga Abdullahi dan Umar, Allah ya da shi. Abdullahi dan Umar ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da amincin Allah ta tabbata gare shi ya ce ma min ayyamin, babu waɗansu kwanaki a zama inda Allah mafi girma a gurin Allah, wala ahabba ilaihi, wala kwanakin da Allah ya fi son al'amal fihin yin aiki a cikin su min hadhihi al-ayyam al-ashri, daga waɗannan kwanaki guda 10. Waɗannan abin da Imam Ibn Kasir yake so ya nuna ma fahimtar da Abdullahi dan Abbas ya tafi a kai, wanda kuma ita ce mai fahimtar da Imam Shafi ya tafi a kai, yana son ya nuna maka ga dalilan da suka kafa hujja da shi suka tafi a kan wannan fahimta cewa da Allah ya ce ku ambaci Allah cikin kwanuka sanannu, to kwanuka sanannun nan kwana 10 da farko watan Zulhijja, tun daga 1 har zuwa 10 ranar babbar sallah kenan. To shi sa ke kawo waɗannan hadisa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu waɗansu kwanuka da suka fi girma a gurin Allah, wannan nuka da suka fi girma a gurin Allah, kuma Allah ya fi sa a yi aiki a cikinsu kamar waɗannan kwanaki guda 10. Da haka manzon Allah ya ce ba aka sai rubiya ku yawaita a cikin waɗannan kwanaki 10 min at-tahlil, ku yawaita la ilaha illallah, wa takbir ku yawaita cewa Allahu akbar, wa tahmid ku yawaita cewa alhamdulillah. Wannan hadisi ya zo ta hanyoyi da dama. Ya zo ma Imam Bukhari ya ce wa kana bin Umar, Abdullahi dan Umar ya kasance, wa Abu Hurairah da Sayyidi Abi Hurairah sun kasance ya furu jami, suka fita su biyu nan ila suki zuwa kasuwa fi ayyamin ashari a cikin kwanakin 10 na farkon Zulhijja, fa yukabbirani, sai su rika yin kabbara, wa yukabbiru nasu bi takbirihima, mutane kuma suna amsawa suna yin kabbara da kabbarar tasu, dan dai a nuna mana kwanukan na ambatan Allah ne. Wa kadrawa Ahmadu an Jabir marfu'a, inna hada huwa al-ashar alladhi aqsama Allahu bihi, cewa waɗannan kwanuka 10 ma na farkon watan Zulhijja su ne kwanukan da Allah ya rantsuwa da su, da Allah ya ce wal fajr wa layalin ashar. To da layalin ashar din nan da yawa malamai sun ce wannan kwanaki 10 ne na farkon watan Zulhijja. Wa qala ba'd as-salaf, shashin magabata ya faɗa, yace innahu al-murad bi qawlihi, fa in abinda ake nufi da fadin Allah wa atamamnaha bi ashar, to shi sai ya ɗauko wannan ashar din sai ya haɗa ta da ashirul wato 10 na farkon Zulhijja. Wa fi sunan Abi Dawuda, ya zo a cikin sunan na Imam Abi Dawuda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle ma'aiki tsira da aminci su tabbata gare shi kame shi mu hadal ashara, shi ya kasance idan Zulhijja ya kama yakan yi azumin kwanaki 10, ma'ana yakan yi tun daga 1 har zuwa ranar 9 ga wata, ranar Arfa. Manzon Allah yake yi waɗannan azumi ne. Ina fata mun fahimci wannan. Amma banda shekarar da ya yi hajjin bankwana, shekarar da ya yi hajjin bankwana yana cikin harama da hajji, da ya je Arfa baya azumi, ya je Arfa dan ya nuna mutane ma baya azumi, ya je Arfa yana kan taguwarsa ya karɓa abin sha ya sha, mutane su gani su san cewa ba da azumi ya je Arfa ba. To shi sa malamai suka ce kai ma in ka je Arfa, azumin da ake na ranar Arfa duk da falalar da yake da shi, kai in kana Arfa kar kai azumin yafi, ka je kai ma bakin ka abu da kabe da manzon Allah ya yi. Imam Malik, Imam Abu Hanifa, Imam Shafi'i duk sun tafi akan wannan fahimtar, amma shi Imam Ahmad bin Hanbali shi kuma ya tafi a sabanin haka. Shi ya tafi akan cewa idan kana da karfin da za ka iya azumin ka na ranar Arfa kuma kana aikin hajjin kana Arfa din, kuma wannan ba zai kawo maka wata galabaita da ta wuce ka'ida ba, ya ce kana da dama kai, domin me an samu waɗansu daga cikin sahabbai sun yi azumin su kuma sun je Arfa an yi hajjin da su, ko manzon Allah bai faɗe su ba, sai kenan sai mai sai ba ba. To amma shi kansa Imam Ahmad bin Hanbali ya ce afdalu, abin da yafi kai ma in za ka je Arfa ka je bakin ka abu da yafi, tunda annabi ya je bakin sa abu sallallahu alaihi wasallam, annabi shine ko yafi.
wa hadha al-ashru mushtamilin ala yawm arafata wannan wani guda goma ya tattare da ranar arfa. Ranar arfa tana cikin wadannan guda goma alladhi thabata fi sahih muslim wanda kuma ya tabbata cikin sahih muslim an abi qatada daga abi qatada qala yace su ila rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an tambayi ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata gare shi arsiya yawm arfata game da azumin ranar arfa fa qala sai manzon Allah ya ce atasibu ala Allah ina zato ga Allah an yi kafira sanatar madiyata wal atiyata Allah zai kankare zanuban shekarar da ta wuce da kuma wacce take turowa da inda kaji manzo ya ce zato to shi ka cire zato din Allah ya tabbatar masa da haka mun gane ko shi zaton annabi tabbatarwa Allah yake tabbataccen al'amari ne ai mun gane kuma har yau kwanaki goma mu yashtamil ala yawmin nahari ya tattara kuma ranar layyan nan a gurin da yawa malamai allazi huwa yawmul hajj al-akbar shine ranar hajji mafi girma ranar layya ranar sallah kenan ranar da alhadai ake dungumowa daga Muzdalifa a gangaro a gangaro kamar tashin duniya haka za a taho daga Muzdalifa a taho ana ta zikiri ana ta ambatan Allah kowa kan Allah kadirin Allah mashiya Allah ka maimaita mana Allah ka sa dinnan za a yi wani da mu a taho kowa da lafazin faɗa Allah da ana dai haka za a taho to ranar hajji mafi girma to malamai suka ce tana cikin abin da ya jawo waɗannan kwanaki goma falala wa kad warada fi hadisin ya tabbata cikin hadisi annahu afdal al-ayyam inda Allah a wuni ranar sallar da ya fi kowane wuni falala a wurin Allah tabaraka wa ta'ala to bil jumlati malai yace a jumla gaba daya fa hadal ashru kaga wannan kwana goma na farko watan zulhijja kadi kila amma faɗa malamai sun ce innahu afdal ayyamus sanati idan ka ware wuni banda dare wuni a shekara babu wunin da ya kai wunin nukan nan guda goma na farkon watan zulhijja kamar da aka bi hadisi kamar da hadisi ya faɗa haka fa fadalahu kathiran kai da yawa daga cikin malamai sun fifita waɗannan kwanaki ala ashir ramadan al-akhir abusa goma ramadana na ƙarshe akwai malaman da suke ganin goma farko na zulhijja ya fi balala akan goman ƙarshe na ramadana duk da dai akwai wata magana mai ɗan ban sha'awa a gaba ita ce ta kubutar da matsayin kowanne daga cikinsu yawwa da anna hada yashra'u fihi ma yashra'u fi zalika domin shi a cikin wannan kwanaki guda goma aka shar'anta abinda aka shar'anta cikin haka min siyamin wa salatin wa sadaqatin wa ghairihi wayan kaga hada kuma ana ware waɗannan kwanaki goma biktisasihi bi ada'i faradul hajj fihi saboda kebance shi da ba da ibadar aikin hajji da ake a cikin waɗannan kwanaki guda goma wakila waɗansu malaman suka ce zaka afdalu yafi fara wato wanda zaka afdalu lishtimali ala lailatul qadr waɗansu malaman suka ce a goma ƙarshe na ramadana shine yafi falala saboda me ya tattara da lailatul qadr shi ko da lailatul qadr allati hiya khairun min alf shahr ya fi darare dubu alkhairi to amma wata wasu da aka rubu waɗansu malaman sun tsaya a tsakiya wanda shehul islam ibn taymiya yana cikin waɗanda suke wannan tsayawa a tsakiya sai suka ce ayyamu faqalu sai suka ce ayyamu hadha afdalu idan ana maganar wuni rana to wunin nuka goma farko na zulhijja a shekara gaba ɗaya sun fi kowane wunin nuka alkhairi wanda yani idan kuma ana maganar darare to zaka shi na ramadana a fudalar kuma shi ya fi ɗaukaka ai mun gane da ko goma ƙarshe na ramadana ana maganar darare a shekara ba dararen da ya kai shi albarka ba don komai ba lishtimalihi lailatul qadr dan ya tattari daren lailatul qadr amma idan ana maganar wuninnika babu wani da ya kai goma farko na zulhijja saboda mai ranar arba da take ciki kaga shi ke na wannan ya fitar da haƙƙin kowanne ai mun gane ko to kaga yanzu goma ƙarshe na ramadana ya zo dararen goma ƙarshen nan falalarsu babu wani dani da yake da wannan falalar kai sai ka ɗau haske ka gane ai kai amfani da wannan dama ka raye waɗannan dararen ka ci alherinsu idan Allah ya kai mu goma zulhijja muna raye wannan nukansu shi kuma
ya fi kowane wani alkhairi to kai ma sai kai kokari shi yasa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama suna kula da goma farko na zulhijja din nan suna kula kwarai da shi dan an ce da yawa daga cikin sahabbai dan goma farko na zulhijja ya zo maganar su ma rabuwa take saboda yawan zikiri yawan ambatan Allah duk inda suke cikin ambatan Allah suke saboda wadannan kwanaki wa zikrullahi fi ayyamin ma'lumatin wadannan kwanaki sun shigo ina fatan mun fahimci wannan ko yawa shi yasa naga muhimmancin abin yasa na ce a bari ma dan sake bibiyarsa kafin mu shiga karatu tunda fatan mu dai idan aka zo a samu wani abu da za a samu fa'ida da shi ai mun gane ko in aka samu fa'ida ko kaka take shine amfanin zuwa wurin karatu ba wani ta yi ta mu sauke a kwana 30 Allah kiyaye ba zai yi ba ko ba haka ba ai ba zai yi ba ba zai yi ba me iyakacin inda Allah ya sa muka tsaya wanda sai mu kara dora inda yawa rai kame da muka kakkai sauka baya za mu kai wannan in kuma rai bai kai ba Allah ya bada waɗanda za su dora a ci gaba wannan kawai shi kenan ai mun gane yanzu sai mu koma ga waccan ayar ai kaga mun samu alherai ko to sai mu koma ga karatun mu da yau da malami kawo mana Allah tabaraka wa ta'ala ya ce zalika wannan zalika din khabarin ne mubtada din sa kuma muqaddar ai al'amr aw sha'an zalika al-mazkur wancan abin da aka ambata a baya to haka abin yake wa man yu'azzim wanda duk ya girmama hurmatullahi abubuwan da Allah ya hana menene girmama abubuwan da Allah ya hana Allah ya hana abu ka ji girman Allah ne ya hana ka ki wannan abin ka girmama mun gane ko to Allah tabaraka wa ta'ala yace wa man yu'azzim hurmatullahi hiya ma la yahillu intihakihi shine abin da bai halatta a keta shi ba fa huwa ta'zimuha to girmama wannan khairin lahu shi fa alkhairi ga shi mai girmama wa inda rabbi a gurin ubangijinsa fil akhirati a lahira wa uhillat lakum an halatta muku al'an'am dabbobin ni'ima idan ce dabbobin ni'ima ana nufin raƙuma shanu tumaki da awaki akala an halatta muku ku ci ba da zabahi amma bayan kun yanka illa ma yutla alaikum face abinda aka karanta haramcinsa a gare ku za mu bayani wannan a gaba da a cikin can da Allah ya ce hurimat alaikum almaytat al'ayata har zuwa wato karshen aya fajtanibu rijsa ku nisanci kazanta min al-awsan na gumaka gumaka kazanta ne min din bayani ce wannan alladhi huwa al-awsan shine gumaka wajtanibu qawla zur kuma ku nisanci magana ta zur ku nisanci magana ta kirkira ta ƙarya ku nisance ta kaga nan malamai suka ce Allah ya nuna mana munin kirkirar magana abin da bai faru ba mutum ya ce ya faru ta hanyar Allah ya haɗa zancen da shi da Allah ya haɗa zancen shirka da kuma ƙaunar zuwa din nan ai mun gane ko ku sake duba wayoyin ku da Allah kowa ya sa shi a sadanta in baka sa ba ma da Allah ka saka a sadanta ko ka kashe ma ya fi ma alheri saboda ana magana Qur'ani kaga magana ce ta Allah sai mu daga kiyayewa insha Allah ta'ala wajita da qawla zuwa ai ashirku billahi yin shirka da ake ga Allah fi tarbiyatukum ana biya kafiran maka cikin tarbiyarsu da suke au shahadatu zuwa ko kuma shaida zuwa da ake yi duk sai a kiyaye wannan ka san suna yin aikin haji amma aikin hajjin suna yin ƙari suna canja tarbiyya maimakon labbaika Allahumma labbaika la sharika laka labbaika su sai su ce illa sharikan huwa laka tamliku huwa ma malak wani ya zubila ina ganin Allah ku yi haƙuri dan Allah kowa mai da wayarsa sare so da duk lokacin da wayar wani tarihi ne dai ba hankali na kake in ka ɗeba hankali na ma a nan karatun ma sai ka ji bibita ni ka rasa inda nake kuma haka ne ɗabi'a ta take ne shi yasa kuka gaba na son mutum ya abin da Allah kowa ya dan mai da wayarsa sare yawa tunda muka zo neman yardar Allah don mu kyale duniya tukunna mun gane ko yawa mu je mana حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير
zatin Allah shine ma'anar hunafa. Duk abin da yake ba na daidai ba an bashi a koma ga daidai. Lillahi an yi haka dan zatin Allah. Musulmina kuma suna musulmai, adilina an kulli dinin, suna masu karkaciya ga barin kowane addini su addinin ba addinin Allah ba. Gairar mushriki na biyu ba suna masu shirka da shi ba. Kaga wannan takidin ne da ma qabalahu wa huma halana min al-wawi. Wa man yushrik billahi, wanda tiye shirka ya hada Allah da wani wajen bauta, to wannan misalin sa faka annama karra min as-samai, kamar ya fito ne ya faɗo daga sama. Fatakhadahu dairu, tsuntsaye su feffeuce shi. Ta'khudhu bi sir'atin, tsuntsaye su kama shi da gaggawa su yankara shi. Aw tahwi bihi rihu, ko kuma iska ta ja shi ta kai shi ta skidu ta jefa shi fi makanin sahiqin, cikin guri wanda yake mai zurfi ba'idin mai nisa, fa huwa la yarja khalasuhu, ko iska ta jefa shi gurin da zai halaka ba a kaunar zai kota. To misalin wanda ya shirka haka yake, kamar wanda ya faɗo daga sama ne, tsuntsaye suka yankara shi, kaga wannan me ya gama halaka gaba daya. To haka wanda ya shirka haka ya zama halakake. Allah ya kiyaye mu daga shirka. To waɗannan ayoyi guda biyu ya kula ta'ala, Allah madaukakin sarki yana faɗa, hada allazi amarna bihi min al-da'ati, wannan abinda muka yi umarni da shi na biyayya fi ada'il manasiki, cikin bayar da ibadar aikin haji, wa ma li fa'ilaha, da kuma abinda muka faɗa ga wanda ya aikata aikin haji min as-sawabil jazili, na gwaggwaban lada da zai samu. To man yu'azzim, wanda duk ya girmama hurmatullahi, abubuwan da Allah ya hana, wa man yajtanibu ma'asiyahu, wanda duk ya nisanci saba ma Allah, wa maharimahu, ya nisanci abubuwan da Allah ya haramta, wa yakunu irtikabuha aziman fi nafsihi, kuma ya dauki aikata abin da Allah ya hana babban abu ne, ya dauke shi haka a cikin zuciyarsa, to yin haka fa huwa khairul lahu, shi ya fara khairi gare shi inda rabbihi, a gurin ubangijinsa. falahu ala dhalika khairun kasir, yana da alkhairi mai yawa akan haka, wa sawabun jazilan, kuma yana da lada mai yawa akan haka. Fakama ala fi'il da'ati sawabu, kamar yadda idan mutum ya bi Allah zai samu lada jazilan gwaggwaba, wa ajrin kabirin, da lada mai girma. Wa kadhalika ala tarkil muharramat, haka nan ma kana da ikon ka aikata abin da Allah ya haramta, jin a ranka Allah ya haramta ka ki aikatawa, to Allah zai baka lada. Kaga ba biyayya ba aikin da'a ne kadai yake kawo lada ba, a'a ka bar saban shi ma Allah zai baka lada. Kaga kana da da'awar za ka aikata sabo, sai ka tuna Allah ya hana ba zan ba, shikenan wannan kin ba za ka yi ba saboda Allah ya hana, kuma Allah zai baka lada. haka lamarin Allah yake tabaraka wa ta'ala. Kada bin Jurayj, kada Mujahid fi qawlihi, cikin fadin Allah da yace zalika wa man yu'azzim hurmatillah. Kada yace al-hurmatu, shi anan abin da ya dauka hurma din nan, makkatu wal hajj wal umrah, shine makka da hajji da umra. Duk wanda ya kiyaye wannan to zai samu roƙon Allah da abin Allah. Ya kiyaye wa mana Allahu anhu, da abin da Allah ya hana gabarin sa min ma'asihi, daga sako kulli ha baki daya. To shi kaji ibnu jaririn kan wannan ya tafi, sai fadin Allah da yace wa uhillat lakum al-an'am, an halatta muku dabbobin ni'ima, illa ma yutla alaikum, face abin da aka karanta haramcin sa a gare ku. Ai a halalna lakum, ai mun halatta muku jami'al an'ami, dukkan dabbobin ni'ima. Wa ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin, Allah bai sanya wata dabba da ake ce mata bahira ko sa'iba ko wasila ko hamin ba, bai sanya su ba. Mushrikan Makka ne suka sanya wannan. Lokacin jahiliya idan mutum zai tafi kasuwanci, kamar zai tafi Sham, sai ya zo ya gogo a gaban gunkin Lata da Uzza. Idan ya gogo sai ya ce to gunki, idan na je kasuwancin nan na dawo, in ka bani sa'a na ci riba da ban taɓa ci ba, to nema alƙawari zan siyo maka raƙuma in ka maka taka ce. Allah ka sarrafawa, sai ya ce kuma ya samu riba mai yawa. Idan ya dawo kuma sai ya zo ya siyo raƙuma, sai ya zo ya ce to ku bari illa ta Uzza ga togo ku da nemo ku alƙawari tun da mun ban sa'a ga tago ku na kawo. To kawai sai aka ajiye waɗannan irin dabbobi, suna ake ce musu su bahira, su sa'iba, su wasila, sahabu, aka zo da aka ajiye su. Sai wanda kuma
wai yake neman albarkar gumaka sai ya je ya rika siyo waɗannan dabbobin abinci wai na kawo su. Ka san shi dan shaki ne na karshe ga maka in ya same da yake so ba mutum da baya yi. Shi ko maganinsa kawai ka rike littafin Allah da sunnar manzon Allah. Allah ya kai maganin iblis kai haka. Ka ga yadda ya rika bajaujawa da mutane